amarya Maryama alkhairi yau Allah kuma ya haɗa. Aure sunna ce yau auren injiniya Rabi'u da Maryam Gimbiya, to sarauta yau an baki uwar gida. Gambo ka Rabi'u no Maryam ne junan ku kun rike, ya me gambo ka farin ciki gwango bege eba emogezi haya. Gambo ka Rabi'u no Maryam ne junan ku kun rike, ya me gambo ka farin ciki gwango bege eba emogezi. Farko ni na san Allah mahalicci na mai tsarki, waƙar aure ce zanyo baki na sa mishi tsarki. In na yi nufin na yi kuskure dan manzo sa mini burki, yaro dan jinjira gwarzo kun haifa na yi mafarki. To ni dai in zai waka sallati dole na yoshi, gon manzo dan Abdallah wallahi shi na kake shi. Ahali ne har da sahabu na sanya abana fashi, ya me gambo ka farin ciki dan Allah kowa ya taka. Ya me gambo ka farin ciki bango bege eba emogezi.